directing na film da kuma acting. Maganar girman kai ni kana ba zan sani ba, amma idan muka haɗa kai za ka iya ganewa ina da shi ko bayan da shi. Ɗabi'ata da tafi burge ni shine ɗabi'ata yadda nake mu'amala ta da mutane, wato cikin sauƙi ba tare da na raina mutum ko na mishi wani kallon da ba shi ba. Nakan ɗauka dukkan mutum ne masoyina akan nawa. Abin da yake hana ni kiba gaskiya shine rashin samun bacci duba ga yanayin ayyukan da suke gabata. Abincin da ya fi burge ni na farko akwai biski miyan yakuwa, wato biskin shinkafa, akwai semo da miyan egusi, sai kuma akwai rice and beans da kuma